Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin daga wakilanmu. Shiri daga wakilanmu wanda kamfanin NKK Hausa TV ke kawo muku. Mu bi wakilanmu domin mu ga me suka ɗauko muna. Na Mariya kai ni tun da naga kiranka na san cewa ta samu. Kai billahi lazi da abani Mariya gara duk a dunkule duk kasan ma a ya muci. Allah mutumi na. Billahi kai Allah mutumi na. Aure Mariya. Ai na tayi. Amma da ka ban tambaye ka ba me ke faruwa ne? Ai auren Mariya ni da Mariya an kai karshe saboda me ta kira ni a ta ce wannan baban nata dake kauye. Shi kawai ake jira amma ta ce tsauran ra'ayi gare dole. To da ka ta mutumi na. Kai fa na san ka ba. Na san ka baka da daɗi wallahi baka da hakuri. A dole in nasu. Dan Allah dan Annabi ka rage shigan shugula. Duk abin da ka ga bai shahe ka ba dan Allah dan Annabi ka bari. A kai ai Don wallahi yana kai mutun da na sani. wallahi ni saboda Mariya komi na iya. To yanzu ka san gidan ne? A gidan su Mariya yake ai ba wani wuri ya sauka ba ai. Okay. A gidan su Mariya yake ai. Ga ɗan cin turuwa ka gana da tun yara kai gidan kuma ba ya hausa ya lalatattun yara da zuwan ka bankaɗe ni kana ce min wani lalatattun yara daga ina kai zo kai waye a unguwa ga waye kai baka sani ba ne a kai kaga ta kai amma kai baka san yake da ka shigo ko kai ba kone ko ko yaya kai gidan ku ba da tijo a ba ba Shi baba. Tashi. Yawa ne maka mun dawa. Wallahi yawa. Kai mana kai matsala. Allah dawa. Yau Allah. Dala. daga yau sai yau Daga maka yan. bude ido ka kalli wanda ke magana Ne hori ne. ba yare na min wayo ba kawai wani ya baka da gawo Ya mana. ai ka gani daga cikin yankin ga kai da dawa To me yana ka a ciki? ka san waye ni wannan Ya mana. kai wallahi kun Ka bayar da aurenka. Mariya. Ka bayar da aurenka. kwada ma kiso su ne kwada ma kiso wanda jairai Mariya ina zuwa. Tsaya ya tsakanin ku da shi da Allah. Babu wuce. Baba na ne ba. Yanzu magana da nake magana maka kenan. shi zan je ga yau wallahi shi zan je wallahi A'a, wani awolu. billahi billahi Mariya Ke ci shan gaya maka. wallahi shi na zuwan ga Ka rage zahin zuciya. Wallahi. Zo mai gari yawa. Mariya. Ka ji abin da take cewa. ka ji an zuwa ta wuce ai ta wuce ya da ta wuce Na Mariya. Na Mariya. Na Mariya. Wallahi ko mun No. To jama'a, kun ga abin da wakilanmu suka ɗauko muna a wannan makon. Ku biyo mu a YouTube ɗinmu mai suna NKK Hausa TV domin ganin abin da wakilanmu suke ɗauko muna da zarar mun ɗaura.